isha'i sallar bacci ku ce ga wajen ƙananan mu bi ka a baya da hakuri da mutane. Muna so Alhaji Usman ya ganka ne ranka ne. Fara gidan mandari kwace ba ta yi bismillah. Akwai haske a wurin zai haska. Za mu iya gaya muku wannan inda Alhaji ya shi ne ko. To bismillah. Mata turo dan garin wallahi. Alhaji Usman kana ji ga wani baban mu da yake korafi akan cewa ko baka zo ba. Uwanmu ne. Dan Wasu da kwarkwata za su fito to amma bari ka ji daga bakin sa bismillah ba bai magana. Haka yana da kyau mu din ma ku dauki foton mu ku kai masa ya gani ya san da cewa lalle ya gana da ƴan uwansa. Ba wai lalle ne za ku zo ne ku tafi. Mu tun ba ku zo ba muna murnan cewa kun ce za ku zo din muna murna 100% kuma gashi Allah ya kawo abinda kuka zo nema ubangijin Allah ya bamu shi gaba ɗayan mu don in kuka rasa gaba ɗayan mu muka rasa Allah ya tabbatar da alheri mun gode mun gode baba Allah saka da alheri mun gode Allah saka